Me yasa ya zama dole a rubuta sale agreement ko kuma contract of sale a duk lokacin da aka zo yin wato real estate transaction? Me yasa ya zama dole, ko kuma a wani wurare ne ya zama dole, ko kuma yaushe ne ya zama dole a rubuta sale agreement ko kuma contract of sale? Na farko shine before payment made. Kafin wato wanda zai siya ya sa kuɗi, ake so kuma shi ya fi dacewa da dokar ƙasa, mutum ya karanta terms and condition na wannan abin da zai siya daga wurin mai siyarwa, ya ga me ka'idojin, in ya siya me aka ba shi damar da shi, an ba shi dama ya amfani da shi ne dindindin, an ba shi damar ya siyar nan gaba ko kuma sai ya dawo kamfani ko kuma kaza, sai ya karanta wannan wurin kafin mutum ya biya kuɗi. Ake so ya karɓi terms and condition na sale agreement ya karanta domin fayyace wa kansa shin wannan abin zai dace da ka'idojin da yake so in ya sai wannan abin ya yi da shi ko kuma sun saba. Wannan zai ba shi dama. Na biyu shine pending execution of the title document. Title agreement zai bayyana, wato sale agreement za ta bayyana ma cewa complete ko kuma full title document na wannan wurin yanzu yana hannu ko kuma sai ka jira. Misali yanzu filayen da ake sayarwa kusan da Zakirai Model City yanzu a muke da ƙarshen shekarar 2025 din nan Disamba, akwai takardun da ba su fito ba suna land, akwai waɗanda sun fito. To duk number da za a sayar maka wadda take land, za a gaya ma cewa sale agreement ɗinta ga abin da ya ce, za ka jira har sai wancan takardun sun fito, amma dai fili ga hinan naka ne, an baka dama ko gini za ka yi. So ta wato execution na title document za a gaya ma yana hannu ko kuma ana jira. Wannan kenan kaga kana buƙatar me ka karanta sale agreement. Sai abu na gaba shine upland purchases. Ga waɗanda su siya wato based on installment ko kuma za su siya nan take, dukansu suna buƙatar su karanta wato terms and condition na sale agreement din. Abubuwan sun zama ready ko kuma ba su zama ready ba, me da me za a yi yanzu ko kuma me sai gobe, me aka yi shi, duka a sale agreement akwai shi. Based on installment ne, terms and conditions suna nan. Upland purchase ne, mutum ya siya nan ta outright ne, kowa menene dai za ka samu terms and conditions ya fayyace komai domin gujewa rudani, kar wani ya zo ya ce an cuce shi. Waɗannan wuraren su ne wurare da yake da muhimmanci mutum dole a yi sale agreement, ko kuma kafin abin ya afku a karanta sale agreement, a tabbatar da wato ba cuci wani ba, kowa ya yarda da wannan abin da aka rubuta. Sai abu na gaba shine when party need time to carry investigation. Misali mutum zai zo yana ganin wuri zai siya amma yana so ya bincike, sai ka wato sale agreement ko contract of sale, ya ga me da me na wannan abun ya fulatan suke, akwai rikici a kansu, watakila zai je lani bincike, watakila zai je ya shawara, watakila wani abu bai kama da haka. Sannan sai kuma to protect fraud ko kuma to prevent fraud ko double allocation, wato a gujewa ba mutane, misali mutum biyu a basu namba ɗaya a zo ana rigima. Duk wannan mutum yana buƙatar karanta sale agreement, ya ga terms ɗin, ya je bincikensa da zai yi a land and survey ta wannan jihar ko wani abu bai kama da haka. Duka waɗannan wuraren da kuma yaushe ya zama dole a yi sale agreement ko kuma contract of sale a duk wani transaction da za a yi a real estate. Wannan yana da muhimmanci sosai ga wanda yake investor ko wanda yake wato real estate agent. Yana da kyau ya san wannan domin kare mutanensa daga wato shiga rudani ko asarar dukiya a wannan kafa ta real estate, wadda musamman arewacin Najeriya tana nan cike da wato cuta da cutarwa da kuma daga gurin wato waɗanda suke dirty minded.